Ali Jita tare da Nura M Inuwa sarkin mawaƙan Hausa. Na fi tabbata da lalle zahiri wayannan shahararru ne kuma ƙayatattu, haka zalika kuma fitattun mawaƙa wanda suke waƙa fintinkau a fuska ta kowane irin yanayi. Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Na fi tabbata da lalle zahiri Ali Jitan waƙa ya kasance a duk inda kake, idan har kana sauraron waƙoƙin harshen Hausa fa kai da kanka zaka bashi lambar yabo ta girmamawa a kowane irin yanayi. Na fi tabbata da lalle zahiri Ali Jitan waƙa yana da abubuwa masu cike da ban mamaki tare da ƙayatarwa a cikin salon waƙoƙinsa, domin fa duk inda ka duba zaka ji ana bibiyar waƙoƙin Ali Jita, musamman ma idan har ya saki sabuwar waƙa zaka ji ta a lungu da saƙo duk ana bibiyar ta. Kada dai ku manta, idan har ka kasance baƙo ko kuma farko a cikin wannan shaɗan, to muna masu roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar ta subscribe, sannan ka danna alamar ta ƙararrawa domin da zarar mun ɗaura a sanar da kai sabon aiki. Na fi tabbata da lalle zahiri haka zalika shi ma fa Nura M mawaƙi ne wanda duniya take matuƙar ƙaunar yadda yake salon waƙoƙinsa, domin duk inda ka zagaya zaka ji ana ƙaunar Nura M, domin fa waƙoƙinsa waƙoƙi ne masu ƙayatarwa, burgewa, wa'azantarwa har ma da nan habaici. Domin fa mawaƙi ne mai cike da ban mamaki duk a cikin salon waƙoƙinsa, domin duk inda ka zagaya a duniya baki ɗaya, ko kuma in ce a kan faɗin arewacin Najeriya, ko kuma in ce a Afirka, zaka ji ana ƙaunar waƙoƙin Nura M. Duk kuma inda ake jin waƙoƙin harshen Hausa to fa za a ji waƙoƙin Nura M a domin fa sarki ne na mawaƙan Hausa. Kada dai ku manta da yi mana like da comment da sharing bidiyo namu zuwa group da kuke da su na WhatsApp. Kada dai ku manta subscribe din nan shine ƙwarin gwiwar mu, sannan ku danna alamar nan ta ƙararrawa, shi ma kuma yana sanar da ku da zarar mun saki sabon aiki. Ali Jita tare da Nura M Inuwa sarkin mawaƙan Hausa. Na fi tabbata da lalle zahiri wayannan shahararru ne kuma ƙayatattu, haka zalika kuma fitattun mawaƙa wanda suke waƙa fintinkau a fuska ta kowane irin yanayi. Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Na fi tabbata da lalle zahiri Ali Jitan waƙa ya kasance a duk inda kake, idan har kana sauraron waƙoƙin harshen Hausa fa kai da kanka zaka bashi lambar yabo ta girmamawa a kowane irin yanayi. Na fi tabbata da lalle zahiri Ali Jitan waƙa yana da abubuwa masu cike da ban mamaki tare da ƙayatarwa a cikin salon waƙoƙinsa, domin fa duk inda ka duba zaka ji ana bibiyar waƙoƙin Ali Jita, musamman ma idan har ya saki sabuwar waƙa zaka ji ta a lungu da saƙo duk ana bibiyar ta. Kada dai ku manta, idan har ka kasance baƙo ko kuma farko a cikin wannan shaɗan, to muna masu roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar ta subscribe, sannan ka danna alamar ta ƙararrawa domin da zarar mun ɗaura a sanar da kai sabon aiki. Na fi tabbata da lalle zahiri haka zalika shi ma fa Nura M mawaƙi ne wanda duniya take matuƙar ƙaunar yadda yake salon waƙoƙinsa, domin duk inda ka zagaya zaka ji ana ƙaunar Nura M, domin fa waƙoƙinsa waƙoƙi ne masu ƙayatarwa, burgewa, wa'azantarwa har ma da nan habaici. Domin fa mawaƙi ne